Sannu. Kai. Sannu. Wayo. Sannu. Sannu. Oh, Jesus! Oh. Sorry. Don't cry. A hankali. A hankali. Oh. Sannu. Kana min da zafi. Ka yi a hankali. Sannu. Wash. God has been for us. Sannu. Me yake faruwa? Na ji ciwo ne. Ciwo kika ji garin yaya? Na dan zame ne wallahi. Wallahi kin gajiya daga fitarki wallahi ta sako da kan gujera ta zame wallahi. Kin zame garin yaya fita kika yi? Ban miki gargadin kanki fita ba? Na zata ma wani abu ne yake faruwa. Kin zata wani abu kuma yake faruwa? Kamanya. Shi yasa na da a fusace ai na zata wani abu ke faruwa a gidan. Cika mata hannu. Kake da ka daurewa ajiya. Cika fita. Tashi ki wuce mu je mu baki magani. Aha.